Aminu bana son na rasa ka. Dan Allah ka mai alƙawarin zaka dawo ka aure ni. Yan matan ka da suke cikin gari. Wanda suke son ka. Kai kuma ka zo ka makala wannan yan kawai. Mun san me ka gani a cikin yarinya. Haba Salma, kake karya min zuciya mana. Me yake saka ni ba? Dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki share wannan halin naki. Ke ba kin san ke ce farin ciki na. Da kina kuka ina hankali zai kwanta. Tumun dare, discomforting, disappointing, debilitating. Enervating, exasperating situation and perilous visitation. Tumundari, which caused him heartbreak. Tumundari, who is to be blamed and why to be blamed? Tumundari, Bachi Multimedia present a title unbalanced movie. Tumundari. Aminu kuma an me zane shi? Da maji sami ni bashi da lafiya ne. Magana me tsawo ne? Ina yake me yasa ma Aminu? Tumundari story Bello BSD producer Tata Danbala Bachi Tumundari screenplay and directed by Akani with Yondi Bashos Aliu Muhammad Hanas Tumundari na yadda da hankalinta kuma na yadda da tunaninta me mai manci za mu tattauna da ba za mu yi ta anan ba ina ta da mutunci sosai ko ki almadu an bani da ba kana kike son da baka dama ka kebe da ni bayan ka san ni matar aure ce ya Allah abin da zamu musu ku bi su da addu'a duk wani abu da kike mu na riga da na ce miki na le zamu yi wa juna dore tumun dare da jikin yaron nan au me kuka masa wanda yake har ya shiga wannan yanayi ya kamu da wannan cuta doctor wace ne cutar gaskiya ya kamu da cutar bugun zuciya inna Tumundari